sharikati fanzil hali sharikati fanzil hali ya fatiha sharikati fanzil hali fatiha sharikati fanzil hali باسمك الله القوي المؤيد العلي يا مؤخر يا ولي قادر المتعالي يا فتيها شركتي فانزل حالي ربي صل على مفيدي خير خلق الله فردي ناصر منصور هادي مصطفى عين الكمالي يا فتيها شركتي فانزل حالي قدوتي شيخ التجاني ملجئي طول زماني هو عين العين عيني سيبو لأحمد بالجمالي لبيك يا غوث العبادي أبراهيم سر نشادي قراتاكم يا مرادي خذ يدي في كل حال يا فتيها شركتي فانزل حالي أسيدا gane gabanku na taho cin arzikinku tun da komai na gurinku yanzu ku ne koli-koli ya fatiha sharikati fanzil hali ya sai da ni banda kowa ba dabara babu kowa ba abin da nake wajewa sai yawancin matsaloli in banda kowa za ka yi waye zai tuntuɗa ni don Allah ku taimake ni so nake yi usuli ya fatiha sharikati fanzil hali ya madafar yan wazifa da fa'in dukkan masifa sunan kina buɗe kofa fata yi fata ulkamali ya fatiha sharikati fanzil hali. Assalamu alaikum mun saurari neman sirrin shugaban saraki ya neman shugaban masu ban annabi Muhammadu wato a shirka sharwar zuwan baba ina san da kai cewa wannan da cewa da mai taken Fatihul Jamali binti da Fatihul Kamali da neman ƙarin bayani tuntube ne akan namba kamar 0806298082 a ci gaba da sauraron lafiya. har tana hana cin abinci san ku ne ke yaya kunci sai ya kawo da dukan jidali ya fatiha sharikati fanzil hali ke zuciya na tsube da girma tun daga ci gaban azima jabru za a yi maki kewa za a warware duka kulle ana batun hanawiya rabi'a da aka yi baya mace mai sirrin mulaya duk a san da ake misali ya fatiha sharikati fanzil hali in na dubi hakikaninta ban ganin komai abunta mama ke kika ba ta ratawa yake ne wanda dalili ya fatiha sharikati fanzil hali dan intisabi sai da kin zarta rani ita ma din kanta ta bi ba ta ja maki ko a kauli da za ta dawo zamaninmu za ta zo a gaban kiwonmu za ta ce ki daɗe ta ilmu asalin Allah wani ya fatiha sharikati fanzil hali karamin ki yana da girma shi a ko ranar kiyama so nake ingan ku nima in sake boye da fili ya fatiha sharikati
dan saraki hadimin ku shekhati fanzar lali ni yarima gun sharifi rabi'u jikan nazifi mai adon koren mayafi wanda ke da cikar ƙauni ya fatiha sharikati